Dan uwa muna maka maraba da zuwa wannan channel. Ka daure ka danna mana subscribing, ka danna mana alama karrawa, ka zaɓi all. Sannan dan uwa ka daure ka danna mana like. Sannan dan uwa mu fara sauraro. Wato kudaden da aka yi min alƙawura da motoci da private jet da har da hukumar Hizba sabuwa har da makaranta da masallaci, wato da muka buga iya waɗanda suka shigo, wato in aka bani zai zama kenan kusan ni ne na biyu ko na uku ma a kuɗi a Kano. To kaga dole ne addu'a ta fashe. Kuma ina kira ga 'yan fayi kar ta fashe kuma su fashe. Yauwa tunda dai sun ma alƙawura yanzu duk zan sa a nemo su. Akwai buƙatar ni kaina in ƙara yin bincike sosai na ilimi akan wannan fayi ɗin, menene ainihin sirrin abin. To na ƙarshe saƙonni ne daga 'yan fai. Bari in gaya muku saƙonnin da 'yan tafashe suka aiko mana. Na'am? Ta kusa fashewa. Akwai alƙawura ne da suka yi mana cewa malam ta kusa fashewa. Kuma wani ya ce in ta fashe zai rushe masallacin nan, zai yi mana sabon masallaci. Wani kuma ya ce in ta fashe zai bani miliyan 100. Wani ya ce in ta fashe zai sai min mota ta miliyan 150. Wannan ya ce Allah ya ja kwanan malam idan ta fashe zan nemo ka.